can bi da hankali ka malam zo mana bismillah zo mana dama irin masu tambayoyin nan ne ka san mu ne masu zagaya da ɗora hoto da sauransu masu lasbika masu abin magana ba to ka shirya dama tambaya ce guda biyu ce tambayar rak kawai Allah isa zai yi amsa farko wai da kulla da magi da kyanwa da kulliya da miyo da dadiyo wacce ta fi masifa radio ta fi masifa ta ita ne kai a gare ka ke to wai da baka mace ta gari da kuma miliyan 100 wacce ka mutu wacce za ka dauka ce wacce za ka dauka ce miliyan 100 fa kace mace ta gari da miliyan 100 ai ka ban miliyan 100 ka hado min da karuwa guda 10 kwarai da gaske ya ji mahaukaci miliyan 100 ba in ban ka dau tsadar rayuwar nan kyala miliyan 100 dau ka hadan da karuwa tirela ɗaya